kai dan baba kai zakanina da kai ba gaisuwa me faruwa ba dan baba zo dan baba dan ubanka da ni da kai waye babanka kai ne babana ni ne babanka kudaden da ka sace min ina suke ba kai ba kudin da na sace maka ba ni ne ka sace nayi kamar barawo ne haba kai da kowa da ni ta ranar da mamanka ta haife ka kana fadowa sai na ga zubin barayi a jikinka wallahi na ga ka kai kama da barawo na ga maka to kai ka haife barawo dan baba kai baba na ne fa dan baba zan shaki kaba baba barkaji kudin nan fa sai da na wahala baba ka sake ni kudin nan na wahala kamin same su na samu kudi haka dinga mai sata to baba a ce da ce tun lokacin tun kafin kai kudi ka gagara church ko wanda rana kamar kana kwana a church ne amma yanzu da kai kudi ka rabu da zuwa church ka rabu da ba abin da kake a church a'a sai ka ce mu da cewa to shine da kaga na daina zuwa church don ka tambaye ni kudi ba na baka haka dinga mai sata Kaftan wallahi in kai wasa za ka yi fada da ni ne? Baba. Da ni za ka yi fada? Ka fita hanya na ba. Akan kudin nan wallahi zan iya kashe ka wallahi wallahi akan kudin nan sai in gama da kai. Ni kace buga ma hannu a ƙasa? Ni kace buga ma hannu a ƙasa? Gama da rayuwanka. Haka ne. Kawai kowanne rana ka dinka ka a tun da ka bugi hannu a ƙasa za ka iya yin komai. Na sake bugawa. Dan baba je ka ba dai ni na haife ka ba? Kace buga ma hannu a ƙasa? Kun kara bugawa ne. Na buga guda biyu na sake abinda za ka yi kai. Za ka gani ko yaro kwanan ne ya maka 6 feet. Wallahi an haka rami an jefa ka ciki. Ni kake buga har da buga kafa. Ni dai kamata in buga maka hannu a ƙasa ni kake buga ma hannu. Idan bai wani ba kan wannan yaron ba wallahi kwanan ne ya ga na sheka yaron ne ya gaji arziki ne. Inda ban son ba da kuɗin nan kuma gaskiya na daina zuwa church. To su lokacin da nake addu'o'i da azumin nan sun suna taya ni ne. Haba. Dan baba take time.